Allah. Uba magajiya. Salamu alaikum. Magajiya lafiya lau. Gidan lafiya? Ina jinki ba, ina jinki. Ye. Allahu akbar. Yar gidan Kandala za a aure. Da kuma yar gidan wa? Shi ma dan baba zai aure? Wacce daga ci za a aure? To, watan Saba'a kenan. To amma magajiya bari na gaya miki. Ta auren yar gidan baban za a fara ko ku auren diyarki za a fara? To dan Allah duk wanda za ta fara aure da yarta, idan za su gaya mun lokacin bikin, to fa su haɗa mun da kuɗin mota kuma da kuɗin mai. Wanda zan ba masu mota na mai. Saboda mai yayi tsada. Yelo? Yawwa ɗar baba ta kusa ba ta magaisa mana. Ba ta. Wa alaika salam yar baba? Lafiya lau wallahi. Ashe ke mara tare da diyarki. To na san abin da na ga wa yar magaji na san bata ga miki ba. Waka a bakin mai shi ya fi daɗi. Na ce idan auren yar ta ci za a fara koko auren yar magajiya. Idan za a gaya mun lokacin bikin na ce a haɗo min da kuɗin mota kuma da kuɗin mai wanda zan ba wa direba don mai yayi tsada. Gaskiya ban da shi a halin yanzu. Wallahi ban da shi, ga marayu a gabana, ga ayan ƙannena da nake tare da su. Allah fa aka bar. To na gode, dan gero da dan samu kenan. To a turo min shi da Allah. Ayya! Ga marayu ayan ƙannena. Duk ki auna min da Allah, ki auna min. Mai wa kwano biyu. Nace shinkafa in za a samu yan zamfara kwano biyu ta ma auna min. Wallahi ina cikin wani yanayi. Duka. Yanzu dai abubuwa komai dai ya riga da ya yi tsada. Masaran ma in ka je sai a ce ma 1800. Abu dai mai dan sauki kai dawowa ma ta zama 1500. Abu ma mai dan sauki shine dai ma shinkafan ma haka 5. To abin da aka min ma tsakurel to ai wannan ba ma zan ci shi da ma da cokali kai me zan yi ma da cokali. Ai da gaske za a ci abincin nan. Saboda ina ganin kasuwan nan in ba mutum cikin sa ɗauka yayi ba abin ba zai yi ba. Bari in yi kokari in gama da wuri kamun abokin zaman nawa ya dawo. Saboda shi ba mutunci ne da shi ba. Dan wannan tsakuren da aka mun ma sai ya ce shi ma sai ya dan diba ko kuma ya ce ma zai sa hannu saboda ba imani ne da shi ba. Wallahi to ni kenan da ga da mutane gidan. Kowa ma ya ji. Kowa ma ya ji. To madalla ka shewarki tunda ke kika kira. Ai da mun shi doka na kira wanda ya kira ka. Kasuwan nan. Sai ka bari ya kashe a barsa. Madalla. To madalla. To. Ka san dai shi yanayin rayuwa yanzu. Abincin ma karka. Salamu alaikum. Abincin ma karka ci shi a zaune a tsaye. Salamu alaikum. Ka. Sarkin rowa kenan. Sarkin rowa. Wai da maka zo? Kai. Ba ni mana ko da albarkan sa. Ina albarka da albarka da kaga dan girman Allah ka bani ta ba. Me za ka yi? Ka bar ni salama da mana. In ci da gida? Sai in jawo ake guda ko da dala. Sai in jawo ma bullukutu. Dan girman Allah ka bani. Abinci ba an daina cin tazo ne. Saboda yanayin tsadar rayuwa. Ya lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bakuren suka mun cikin gidan. Ka bar da kwakwata. Haba kai. In hana kai abinci kuma ka taba mun kayan kasuwa a ina. Ka canza. Me in matar ka ta kawo abinci tare muke ci anan. Wallahi ya canza. Ka san halin da nake ciki yanzu. Wallahi Allah ya canza. Amma tunda kai wannan maganan me kace? Nace ka bar ni in taba. Wa ke kawai aka taba? Zan taba. Amma noma na da naka zai bambanta. Bar ni je in taba. Wallahi yunwa nake ji. Allah yunwa nake ji. To. Haba ma. Kai? Ko sai karbe mun abinci zaka ya tsuna uku na safa. Uku na safa. Babba sa biyar din. Nan mai kone, nan mai kone, nan mai kone, nan.
A mai ko na lakata to shikenan. Kai ka isa. wallahi Allah ne kama ka wulakanta abinci Ni wallahi ban wulakanta abinci ba kai to. ka tuka da Allah ya daga haka Ya ba zan mama. Banda kwakwa. to bari rage A'a. ai kai baka da mutunci zaman Ina ka ci yara gona. wallahi baka da mutunci Ni dai a garin nan na san an daina cin abinci a zaune. dan me Yawwa. tunda ai kaga baka taba ba zan dinga yi a hankali Bari in a ƙara. kama isa Kuɗi na ne ba. kama isa Ka zo waje na? ba kudin ka ne Ka zo waje na? da ruwa hana Na'am. sai ka sai da kaya a sai da kaya Ina suke? Ina mai sayan kwakwan? sai da kaya Ayya.